aya zikiri kai ne uwata a duniya idan na mace kai za ka kai ni ga ahmada tamkar da ya yi nufi gama shi kaɗai kaka kama gun muhammada sallama ga babban masoyin jalla annabi ahmada بشري ميسر باب تيسيري لا إله إلا الله مولانا صلاتنا تسليمي صدومك سيد البشري
تكشف ضرنا ربي فأنت الكاشف الضري لا إله إلا الله الله مولانا إلى ما يرد آلاف صلاتك سيد البشري
akan da'a da aikin Allah Allah da Allah salatina da babbar gaisuwa ta bisa na cika da Allah Allah da Allah bihamdillahi na fara da Allah da Allah za na kare Allah Allah يا إلهي على النبي دم صلاتي ثم سلامي على مرور الدوالي. يا إلهي على النبي دم صلاتي ثم سلامي
بسفلا قدوتي كنكاتا دوغو بيتباني يا مريدي لك العادة بدوام اشبه سوال فآت واتراني وصلاتي ومريدي إذا دعاني بشرك أو بكرب أو نزيل ورداني ما أقصد أو كان فوق هوائي أنا سيف الغزال كل لساني يا إلهي على النبي صلاتي ثم سلامي أنا في الحشر شافي كل مريدي عند ربي فلا يراد كلامي أنا شيخ وصالح وولي أنا قدر وقدوة للأنام يا إلهي على النبي صلاتي ثم سلامي على نور التوالي أنا في العشر شافي كل مريدي عند ربي فلا يراد كلامي أنا شيخ وصالح وولي أنا قدر وقدوة للأنام يا إلهي على النبي صلاتي ثم سلامي على نور التوالي أنا أبطل لقادر تاب وقتي جدي المصطفى واسمي إبراهيم وعليه الصلاة في كل وقت وعلى آله بدون الدوام يا إلهي على النبي صلاتي وسلامي على نور التوالي يا جليل زد لنا بالعليا
محمد هادنا القرآني نزلنا إلى الإيمان ونحن إخوان في الإيمان على دليل الهادي العزيز ننساكم يا أهل الدريقة نسيئة تنفق حديثا صلوا على سيد الهادي
لا إله إلا الله محمد رسول الله
bata wa mutane aiki سقاني الحب غازاتي وسالي
wanda yake shine khalifa na Qadiriyya na garin Abuja, wanda alhamdulillah ya ce sun karfe 5 na asuba suka taso wasu sunan ba sai kusan karfe 7 na marice, ba wani abu illa shauki da ziyarar shehu na Usman Mujaddidi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi wanda alhamdulillah da yake sun iso da yamma aka dai gaisa kai tsaye suka isa masauki. Tun da garin Allah waye shi ne ina kabarin shehu Usman, ina kabarin shehu Usman, where is the grave of shehu Usman, haka ya kata wani ina kabarin shehu Usman ya yake a dai kai shi ya yi ziyara saboda tsananin shauki da bai zai zuwa da shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu, shi da abokin tafiya shi Sheikh Malam Usman, wanda mafi yawa masu hawa social media namu na Qadiriyya suna yawan gani ne ga munasaba ta zai yawa, shi na halarta wurare da garuruwa da kasashe zai yawa domin yaɗa wannan al'amari na Shehu Abdul Qadir da Shehu Usman sarkin yaƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yadda, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu mafificin alkhairi yadda suka ɗauko kafa tun daga can har zuwa nan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bishe su lafiya. Insha Allah gobe za su kama hanya kuma su zuwa Kano, wanda suka damu abincin insha Allah wurin motibi na Jabiriya insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu mafificin alkhairi, ya kawo su lafiya, Allah ya mishe su lafiya. Ziyarar da aka yi ubangiji Allah ya karba, Allah ya karba addu'o'i waɗanda aka yi da nasu da mafi suka ba wa sabu albarkar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wani albishirin da ya zo mana da shi ɗan uwa Qadirawa mazauna ƙasar Amerika, waɗanda yake turawa ne amma suna da tsananin shauƙi da shehu Usman, wanda tun da gari ya waye mun zo
ya haɗa mu da wasu su mun ɗan gaisa da su suna cikin shauƙi da bege na su suna abin da suke da kokari a kawo musu inda karwai shehu Usmanu yake a tura musu hotuna to sai ma ya kwaba da live ana tura musu suna ta shauƙi suna ta bege sannan babban burin su Allah ya ba su dama su halarta so su da ta shehu Usmanu don haka sai mu ta ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala al'amarin shehu Usman al'amari ne na duniya ga baki daya kai da kenan Sokoto kila sai kai sati nawa baka ma zo wurin ziyarar shehu Usman ba wani na can nisan duniya na so Allah ya ba shi dama ya zo ya ziyarci shehu Usman saboda irin alkhairi da albarka wanda Allah ya tattara a cikin wannan bawan Allah ba ka kalubale mu gaskiya mu dage mu ta ziyara waɗannan bayan Allah to abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya tattara shi waɗannan bayan Allah an zo an roƙi Allah wurin su insha Allah Allah zai ba su Allah subhanahu wa ta'ala shi ne maka mu shama muna wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam الشيخ نشكرك على هذه الزيارة المباركة وعلى هذه الحفاوة الكريمة التي قمتم بها لنا وجزاكم الله عنا الخير عنا وعن الاسلام خير الجزاء وان يرجعكم الى دياركم سالمين غانمين مقبولين وان يقضي حوائجكم وحوائج جميع من اوصاف الدعاء بحرمه النبي صلى الله عليه وسلم جزاكم الله تعالى عنا خيرا ما أن الليلة يداهمنا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك نبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة مقصدة على سيدنا المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد نور جات الفاتح ما غلق ولقاتل من سبق الناس لا أكبر عالي لا صراط المستقيم صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أكرم كدوم بلا العظيم صلاة تنجينا بأن جميع الأوائل والآفات وتقضينا بآدم الحاجات وتطهرنا بآدم السيئات وتكفرنا بعندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى غايات من جنة خيرات في الحياة وبعد الممات. آمين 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 يا ربي الله يا مجيب الدعوات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. I would like to take permission from Khalifa. I would like to speak my language first. And secondly, I'll speak English. Because my people in Yoruba, they are watching this program as a live. So I know some things that Hausa people like to speak their own language. Even though he doesn't hear the Hausa, they will speak the Hausa. So I would like to copy that I will speak Yoruba, so that my people will know that Yoruba is existing. So permitted? MashaAllah. I took it for long. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Madam Usman, I need to reuse your words. I will speak my language first. Well, you can be translated to Hausa later. Opeti Aduforo Layi, Morana Usman bin Fodio. Àwọn ìpìlẹ̀ Kàdíríyà ní ilẹ̀ Áfíríkà. Àwọn ìpìlẹ̀ Kàdíríyà ní gbogbo tí ń jẹ́ Nàìjíríà pátá. Ayé Morana Usman bin Fodio láwá wà yìí. Agbéra láti ìlú Àbújá láti lè wájà bákà Morana Usman bin Fodio. Alhamdulillah. Bismillah. Mala Usman, Bismillah. You can translate in Hausa. Alifa ya ce a dubbar bolon mana a gode wa Allah. Sai alhamdulillah. Sannan kuma ya ce mutanensa da Yarbawa suna son su ji wannan yaren na shi sa zai dan fara yin magana da yaren Yarbanci. Sannan kuma sai ya ci gaba. Saboda haka Halifa ya yi bayani ya fara tun daga kan Maulana Sheikh Usman ibn Fodiye
da bayanin irin yadda wato ya jaddada ɗariƙar Qadiriyya a Najeriya da sauran ma nahiyar Afirka da musulunci baki ɗaya. To shehu yana jinjina da kuma bayani a gare su baki ɗaya. A cikin bago Maulana Sheikh Usman bin Fodio more than 40 years ago. Yana jin wato labarin Shehu Usman tun shekara 40 da suka wuce baya. Maulana Shehu Ahmad Rufai inda salati wani Allah ta'ala Ya ce Shehu Ahmad Rufai inda salati Shehu da rikar Qadiriyya na wato yankin Yarbawa. wajen mapataki Maulana Sheikh Usman bin Fodio yana daga cikin waɗanda suke wato gaisuwa ga Maulana Sheikh Usman bin Fodio da kuma wato haɗuwa da shi ta ɓangaren kamar da zai gani. Maulana Sheikh Aminullah Abbata Sukere Maulana Sheikh Aminullah Abbata Asukere Asukere tí ń jẹ́ pé orísun ti wá nílẹ̀ Qadiriyya wanda shi ne ya zo cikin ɗariƙar Qadiriyya wọ́n jẹ́ àmọ́ pàtàkì Maulana Sheikh Usman bin Fodio wanda ya haɗu da Maulana Sheikh Usman bin Fodio Allah ya kara masa yarda. agbára tọ́lọ̀ wá ṣe fún Sheikh Usman bin Fodio oore tọ́lọ̀ ń ṣe fún wa oore Inshallah now Sheikh Ibrahim Niyas from Senegal To, har da lau shehu ya ci gaba da bayanin cewa Sheikh Ibrahim Senegal wọ́n wá sí Nàìjíríà lokacin da ya zo ga Najeriya wọ́n wá gbúrò Maulana Sheikh Usman bin Fodio ya zo kuma ya tarar da al'amuran Maulana Sheikh Usman bin Fodio. wọ́n wá bẹ lọ́hùn pé Ọlọ́run àṣeyọrí tó ṣe fún Sheikh Usman bin Fodio Ọlọ́run ṣe fún mi náà lórílẹ̀ Ya zo Ilorigo. Sheikh Usman bin Fodio wá sí ìlú Kánò Oho, Sheikh Usman bin Fodio. no Sheikh Ibrahim Niyas Shi da ya zo ga garin Kano. na Masha Allah wọ́n wá ní oore tọ́lọ̀ ṣe fún Sheikh Usman oore the blessing of Sheikh Usman bin Fodio. Ya zo da ganin Sheikh Usman bin Fodio Allah ya kara masa yarda. Ọlọ́run kó ṣe fáwọn náà wọ́n ní kọ́lọ́run kó ṣe oore náà fáwọn náà. To, now, Tọ́ gẹ́gẹ́ bí tí mo wá ń sọ̀rọ̀ I would like to speak English because my brother he doesn't hear you well. The Maulana Sheikh Ibrahim Niyas Radiyallahu Ta'ala anhu came to Nigeria and went to the Kano state. He now says the story of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. The man now says that God, the way that He blessed Maulana Sheikh Usman bin Fodio, we should bless them so that they are alive when He be alive and the time that is after the blessing of Maulana Sheikh bin Fodio being a blessing of your life. So whatever anything that you will be, try to be making your life the story of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. Because Maulana Sheikh Usman bin Fodio, the grandson, has been one of Emir of Ilorin. Sheikh Saliu Janta. That's our forefather in Ilorin. He's a king and he's the Emir of Ilorin today. So the barakah of Sheikh Usman Fodio is spread to everywhere. Anywhere in Nigeria that will be seen the Emir is the grandson of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. So any place that will see Tariqat al-Qadiriyya is the grandson of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. So as means that I came to visit Maulana Sheikh Usman bin Fodio is my blood grandfather. Allahu Akbar. I came to visit my grandfather because this place is my grandfather's house. Assuming that I come from Ilorin and Maulana Usman bin Fodio, the grandson is the Emir of Ilorin, all Ilorin, Kulukum, all the Ilorin, all the Adi Ilori is the grandson of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. So whoever that will say that Maulana Sheikh Usman bin Fodio has been blessed, we all Qadiriyya were blessed. So all the Qadiriyya in Africa, I want to tell you something that Qadiriyya, Sheikh Usman bin Fodio, they have Jama in United States of America. They are assisted in United States of America. They have Amir in United States of America. They have Khalifa. They have Mukaddami. They have Jama
in United States of America, all these people, they are white people. They are white people, they are not black people like me. One of them, they are just contact with me. One of we are doing Adara in Abuja. The man had chatted to me that, Assalamu alaikum. We are one of the Maulana Sheikh Usman bin Fodio at Tariqat al-Fodiyya in America. They would like me to come to visit Sokoto, and I'll be praying out to come to Sokoto. And there's no power to come. So everything that we do here, they are the transmit today. They are watching us live in United States of America today. So the visit of the grave of Maulana Sheikh Usman bin Fodio, these people from America, they have been watching everything because they want to come to Nigeria. They want to come to the grandfather to visit their blessing, to visit their the couple, and to visit all the Jamaat of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. So Alhamdulillah Rabbil Alamin. Qul Alhamdulillah. Qul Alhamdulillah. Our grandfather is here. This is our Osmani. In our own time, this is our Khalifa. So Alhamdulillah. If me and you, we are not meeting Maulana Sheikh Usman bin Fodio, but today we meet their grandson. And I'm in the border. You see that we look like. My face and Arifa face, we look like. We're like a twin brother. So Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. So inshallah, bi qudratullah, anytime that we have a program in Sokoto, we try to be informed, and inshallah we promise we'll always be there with you. And inshallah, bi qudratullah, anytime that we have a program in Abuja, inshallah, bi qudratullah, we invite people from Sokoto to come to Abuja. And inshallah, bi qudratullah, inshallah, bi qudratullah, me and Khalifa, we are going to represent Maulana Sheikh Usman bin Fodio in United States of America. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Because this is the work of our grandfather, Maulana Sheikh Usman bin Fodio. The man doesn't die, and he can never be done. He can never be done. And he can never be done. Because the work of the Malam is always be expanded, always be spread to everywhere in this world. There's not anywhere you've been in this Africa, on Europe, or Asia, anywhere you've been in the whole world, you will find the work of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. You talk about the Sufi, we talk about Tariqa, we talk about Ilm, we talk about the good work. The man, he doesn't want the way that we are looking for money. Sheikh Usman doesn't have the 2 class or 3 class or Baba Riga or to have something like it. He always begins to worship Allah, cover his face. Nobody can say that this is the face of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. But if you look to Khalifa face, you will know that you're Khalifa. If you look to Maulana Sheikh Nasir Kabar, you will see the face of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. If you look to Maulana Sheikh Qarib Allah, you will see the face of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. And inshallah, if you look to my face, you will see the face of Maulana Sheikh Usman bin Fodio. Allahu Akbar. Allahu Akbar. So I'm so glad and I'm happy to be here today. This Adarat al-Bandiri, you make it as a special way and a special gift for me. And it's not for me, you make it for Maulana Sheikh Usman bin Fodio. When I be here, I see the Adarat al-Bandiri, and I reason that, is it Yawm al-Qiyamah, this thing will be happening there? Is it we've been alive or we're dead? Or we've been al-Qiyamah or we've been alive? When I see the Bandiri, we see the people that will say, La ilaha illallah, La ilaha illallah. The ruh of Maulana Sheikh Usman bin Fodio is being around us. Anytime that we see it, you did the kiri, Ala inna awliya Allah,
لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشر في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. That كلمات الله that Allah say, that's what we will always be doing here. We do istighfirullah, we do sallallahu alayhi wa sallam wa sallam Muhammad wa sallam. We do most of the beautiful of Allah's names. فَلَوْ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. We make everything here that Allah will be happy. And we tell all the angels that when the time I told you people that I want to be create human being, the angels said no, Allah, don't do that. They'll be kill yourself. They'll be do this, they'll be do this. Allah says that you people doesn't know more than me. I was the one who created everyone. Whatever anytime that you do the whatever anytime that you do la ilaha illallah, Allah will be judging you. That will say, the angel, you see my people that you say I should not be create. And Allah will be happy. The Qur'an will be make everything. So we thank Almighty Allah. We bless of Maulana Shaykh Usman bin Fodio. May Almighty Allah bless every one of us. May Almighty Allah bless our Khalifa. Give our Khalifa the good long life and prosperity. All the Qadariya, Osmaniya, everyone in Sokoto, and all the Qadariya, Osmaniya in United States of America. May Almighty Allah will bless every one of them. And Maulana Shaykh Usman, Maulana Shaykh Qarib Allah, Adam Allah Ayatahu. May Almighty Allah give our father, our Murshid, Sheikh Maulana Shaykh Qaribullah, Ibn Maulana Shaykh Nasir Kabar, Rabbi Allah Ta'ala. May Allah be with them. May Almighty Allah be with our Khalifa and all the Khulafa fi Tariqat al-Qadiriyya. May Almighty Allah bless them and be with them. Bijay la awla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. نسأل الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wannan